Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa cikin wannan tashan ta mai albarka mai suna sirrin Hausa TV. To jama'a, idan yau ne farkon zanka ku danna wanda suke da sannan ku danna alama ƙarda da yadda da zarar mun ɗaura shi da shi mu ya ku saurare mu. A yau ne muka samu labarin babbar jaruman nan fitacciyar jaruma wacce ta yi fice ta shahara ta taka rawar gani a fina-finai da dama, wacce tana yin series wanda aka fi sani da series ɗin nan mai daɗi mai karɓuwa mai suna Wolf. To wannan jaruma dai sunan ta Ummiyar Hab. Ita Ummiyar Hab dai kowa ya san ta dai jaruma ce dai wacce tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa kyau a Kannywood. Sannan kuma ita wannan jaruma dai an san dai jaruma ce wacce take mai kamun kai. To amma dai yanzu an samu matsala, shiɗan ya rinjaye zuciyarta, ya dabaibaye zuciyarta, shiɗan ya rinjaye zuciyarta inda ta je ta aikata wani laifi wanda bai dace ba. Wannan jaruma da muke gani kowa ya san wannan jaruma ba ƙaramar jaruma ba ce, babbar jaruma ce wacce ta shahara ta taka rawar gani a fina-finai da dama, wadda jaruma ce mai kyau mai kamun kai wacce ta fito daga gidan tarbiyya, wacce ko wani abu ba ta so ta ga ana danganta ta da shi a wannan masana'anta ta Kannywood kenan. To dai wannan laifi dai ya dai samu ne daga babban wani rahoto wanda za mu kawo muku shi nan da ba daɗewa ba. Ku danna wa subscribe sannan ku danna wa alamar ƙararrawa da yacca muna ɗora wannan labarin za ku